mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna, amma in baka da naira mahaukacin kare ya bi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba, dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa dan maulana ko a ce masa ya sha daga. Amma in kana da naira sai ka karkace hularka kamar da rarrafe ku yi duba, sai ya karkace hularsa ya ringa zuba maku ƙarya saboda kwai kuɗi a gurinsa. Duk jama'a ta gurin sai ka ji dukka suna daidai ne, wannan maganar daidai ne. Ai ko mun gani a hadisi mutan zamani idan sun ganka da naira in kai magana a mutane sai ka ji sun yi jawabi, sai su ce shi dama alhaji ai mun san shi tun yana ƙaramin shi, alhaji bai taɓa yin ƙarya ba. Amma in baka da naira komai ka faɗa ƙarya ce. Yanzu zamani ya canja, su ma matan zamani sai da kuɗinka suke ƙaunar ka. Mace duk ƙaunar da take ma kai ƙoƙari ka nemo naka. Kai ƙoƙari ka nemo naira, idan ta ganka da naira sai ka gani ƙauna ta miƙe. Idan kuwa baka da naira sai ka gani ƙaunar ta ƙare. Ni ma da ka ganni makaho, matan zamani na riga na gane halinsu, kamar Fati Barroje ko Maryam Umar Aliyu. In suka ganni da damman naira ku duba kyawun Maryam Umar ko Fati Barroje, kun ga dai makaho ne ni in na ce ina ƙaunar su saboda damman naira sai su durƙusa a gabana, sai su ce to malam ai mutum ba zai ƙi mutum ba tunda kana ƙaunata ni ma ina ƙaunar ka. Shi aure babu haram har ma ka ji ta yi wa'azinta sai ta ce kai malam ai Allah ne ka kuma ni ma Allah ya yi ni da kai ai ba bambanci. Idan na ce yarinya kin san ma bi ido a gare ni sai ta ce kai malam dan Allah manta da makanta, manta da makanta masu idan ma me suka fi ka. Ga ka dan siririn yaro kuma ga ka da kyawun fuska kuma ga ka da damman naira, dan Allah manta da makanta. Maryam Umar an ganni da naira, amma in bani da naira ko da mummuna ce in na ce ina ƙaunarta sai ta koma gefe ta ce la ilaha illallah. Yanzu ka dubi kamata ka ce ni ce matarka ko babu maza a garin nan ni mai zan da makaho, yaya zan yi na auri makaho? Ai ko matarka ta aure sai da kuɗinka take ƙaunarka. In ta ganka da naira, in ta ganka da naira rannan sai ka ji sabon suna, sai ka ji ta kira ka da hone ko kuwa ta ce maka dala, kai kuma nan baka san komai ba, har ma ta kira ka sharifi in ka kama zigar ta ka kone. Wai matarka ta aure idan ta ganka da naira sai ta ce haji baitullahi, idan kuma baka da naira sai ta kira ka da gautan lani. A kudin na naira 1000 ita ce a sama'u, 500 ku Hadiza, a bayanin naira 200 ita ce safara'u. Ka san safara'u mai sa ka mai da arnai malam, dan ka gan shi da naira sai ka durkusa a gabansa ka dinga ce